biya in dai so gaskiya ne kauna ma ai ta biya in dai ruhi da kalbi gabaina ma sun gani kin san so gaskiya ne amma kin kiki gane na san wala ta noma amma kuya zana zare in dai na rasa ki an wannan ranar za ta kare shi me nema da samu in dai tafiya ya jure Allah kai ne na roka kai ke badawa da kari hanyar da kika bi a rannan ni ma ita na kwana na kamu da so da kauna dole a garin ta fama ka tara kudi na aure ka san an gida za nema karkace riga ka sanyo ko ka zo ma za ka koma mai kyan suwar halitta lallai rashin ki zan yi fama madalla zan ji daɗi in dai na same ki na hangi dukan samari sun yi taron tsintsiya kowa na gani ya kauce zan je fotar ko daya ke ce a gurin na kalla mai tandin kwalli daya zan yi magana ta gemu amma ga ciwo daya mai kunne kar ka kauce domin zancen zuciya na kamu da so da kauna amma yaya zanayi kin san cizo da zafi amma bai fi so na ga mata a tari amma ke na fi so ni na fada a tarko amma tarkon so an shi zobe kyakkyawa inda kina so ki yau shi mai kyawu ni ma ina so komi na gani a hannun maki ba na so inda an shige tsakani bacci ya kare ruhi da zafi inda ya zo za ya fice kin zam kalbi mara karfi inda kauna za ta fice ya zami da rayuwa kudin abincin mu an kwace ni dai burina a bani ke in ba haka na zauce kin zami sinadari na ko ina haka za na ce in baki anan